Allah ka samu dace, in mun dace mu dace, da mun dace sai mu sanya aljihunmu dan mutunci. Ya Allah ka ban sana'a, in yi gida na kera sa'a, in sai mota ta make sa'a, in hau jirgi na je Madina, in gaisar da ɗan Amina. In kai hakuri lokaci ne, wanda so ni zana so shi, wanda ki ni zana bar shi, domin ba wuta gare shi sannan bai da jinna. Sai kowa ka kama Allah, waɗansu a fuska za su soka, da kun haɗu za su yoya banka, da ka juya su aibata ka, su samai san kama ya kika. Na gane mutum bai da tabbas, ya Allah ka ban dabara, na rubuta sanan na rera, mai jina ma ya sara, ya ce Abdullahi basira. Sai haƙuri lokaci ne, na ga kare yana da haushi, da ba shi kashi ya fara kishi, ya hau tauna ba ruwan shi, da ɗazuna da ke shi, ashe ba zuciya gare shi. Ya Allah ka bani nera, ka samu na auren Amira, domin an yi ban Umaira, kai na ta kuka na fara. Matar mutum karbansa, ba mai makaban da Allah, mutum sai dai ya saka kwalla, zai rabe ka inda daula, ka ta kare ido ya kyalla, koma ga makinka. Na gane bai da tabbas, sannan gaisuwa ga umma, rabbi ya miki duk rama, inda tunaki sai na koma, ina kuka ina yabai. Mana jan da bace, abba na kai ma da taka gaisuwa zan ko gare ka, Allah ya kyauta rayuwarka, da sa ƙarshen ta yi kyawu. Abba na ban danka banka.